An tabbatar da Honorable Mustapha Tukur Ruma a matsayin ɗan takarar kujerar Majalisar Dokokin Jihar KATSINA mai wakiltar ƙaramar hukumar BATSARI a zaben shekarar 2027 da ke tafe karo na biyu. Bayan cimma matsaya ta hanyar sasanci tsakanin masu ruwa da tsaki na siyasa a yankin. Rahotanni sun bayyana cewa ɓangarorin jam'iyyar dattawa da matasa daga ƙaramar hukumar BATSARI. Wanda za ta ba mu iko mu zo mu ƙaddamar da shi a wannan ranar. Shine akwai Article 20 a cikin Constitution ɗin APC wanda ya ba da dama a yi primaries ko kuma a yi consensus. Jihar Katsina ta ɗauki consensus a cikin abin da za ta yi. A cikin abin da aka ce na zaɓe inda an zo a yi an yadda a yi ƙato bayan ƙato wanda muka sani. In kuma an yadda da cewa a'a za a yi maslaha a sasanta. To shi ne wanda mu jihar Katsina muka ɗauka kuma a kan shi Allah ya sa aka zo aka sasanta aka yarda da cewa Malam Mustapha Tukur Ruma shi ne ɗan takararmu na jam'iyyar APC a wannan zaɓe da za a yi 2027. A cikin wannan article da aka gaya mamu dole sai an taru da bakwai. Guda 85 sun zo a wurin nan kuma insha Allah mun tantance su ne muke fata za su yarda da wannan takara ta Malam Mustapha Tukur Ruma. Ko kuma aka san haka za mu fara da waɗin BATSARI kamar yadda muka sani. Sun haɗu wajen nuna cikakken goyon baya ga Honorable Mustapha Tukur Ruma domin ci gaba da wakiltar al'ummar yankin la'akari da irin ayyukan ci gaba da kusanci da yake da shi ga jama'a. Masu goyon bayansa sun bayyana cewa wannan matsaya da ta sasanci ta zo ne domin tabbatar da haɗin kai, zaman lafiya da kuma baiwa jam'iyya damar shiga zaben shekarar 2027 cikin ƙarfi da kwanciyar hankali. An ce matakin ya samu karɓuwa daga ɓangarori daban-daban na al'ummar BATSARI, inda mutane da dama suka bayyana cewa suna da yaƙinin Honorable Mustapha Tukur Ruma zai ci gaba da kawo ayyukan alkhairi da ci gaba idan aka sake zaben shi karo na biyu. Babu mahaifina yau ban da kowa. To ga shi Allah ya tsaya. Kuma stakeholders ma sun tsaya da duk sauran mutane da kuma jam'iyya. Saboda haka ina gode ma Allah, ina gode ma kowa da kowa. Kuma ina kira ga 'yan uwa wa'anda muke takara da su sani su ma ba faduwa suka yi ba, wannan nasara ce. Saboda haka ina kira gare su da kowa ya zo mu tafiyar nan tare, a gudu tare, a tsira tare. Ba mu da jam'iyyar da na gode. Mutanen da suka zo wannan taro ina godiya gare ku. Haka kuma wasu daga cikin jigajigan siyasa a yankin sun yabawa yadda aka gudanar da sasancin cikin lumana da fahimtar juna, tare da kira ga magoya baya su ci gaba da bada haɗin kai domin ci gaban ƙaramar hukumar BATSARI da jihar Katsina baki ɗaya. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.